kai ba mu san ka ba ko sakon daya, amma alfasan ka muke yi soyuwa wucewar soyayya. Aya shaunar ka da mu cikin kakar da mu doya, ka ba mu lokun kaunar ka wanda baya tawaya. Shehu na ji yanda ka tatar da larabawan murtaya, shehu su sharifai ne amma sun maka biyayya. Muhammadu Bushiri an kare kware Allah ne, sani wujudi shehu ya ce samuwa na ne. Abdullahi tasbi kuna da karfi a Allah ne, bintu khalifa Mariyatu ke dinkin cika ne. Shehu hadi shirya ne tabbacin ayaka ne, sani awalu ya sani awalu, sani awalu mata zubi ne kware babu kariya ne. Shehu mimiya ubangijin masoya an kare, atiku sanka shehu abul futu ya aishe da ne. Alifa Sinusi shehu Ali Harazimi kogi ne. Shehu Dairu ya shehu Dairu, shehu Dairu na Bauchi shehu mai gora ne. Shehu Malam Naziru kamar kazi ka zamo garbuwa ne. Shehu Dayabu mun gode Allah unguwar makira, shehu Dayabu mun gode Allah unguwar makira. A Bauchi yake, a Bauchi yake ne. Mun gode shehu.